Dembe TV live YouTube domin samun wasanni masu kayatarwa kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura mun gode. Thank you.
mudan taka tsakanin shagon dogon sani na bangaren Jamus daga shagon gurma da nan shi ma da bakin wando Allah ba mai rubusa haka idan beti bilal ke kallon mu a garin birnin Kebbi wa sai La ilaha illallah shabahu lillahi